alhamdulillahi an yi nasarar daƙile masu kawo tsaiko a ƙasar nan ta hanyar saduda da suka yi. Duba da yadda suka ga sojoji suna matsa musu lamba. Hakan ya sa wasu daga cikinsu suka haƙura da wannan harka da suke ta ta'addanci. Suka yi ƙoƙari su ga sun dawo kan daidai. Da suka ga an matsa musu lamba, hakan ya sa wasu daga cikinsu suka saduda kuma suka ajiye makamansu. Duba da yadda sojoji suke kame su kuma ake ba su wahala, ake miƙa su hannun hukuma. Hakan ne ya sa suka ga yadda ake wa wasu daga cikinsu, wanda ya sa su suka saduda suka ce sun ajiye makami kuma suna fatan ba za su ƙara ɗauka ba. Mu ma muna musu wannan fatan. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane gaskiya wannan kuma Allah ya sa sun gane kenan. To masu sauraro, mu ma dai ya kamata mu ringa taya wannan ƙasa tamu da addu'a. Ba wai iya mu ji abu a YouTube ko wani waje ba mu kame bakinmu. Ya kamata mu ma mu tsaya muyi wa ƙasarmu addu'a in ta gyaru. Mu ma komai ya gyaru. In ba ta gyaru ba to an samu matsala. To mu ma dai ya kamata ko da yaushe mu ringa sa mata addu'a kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mu ma mun kiyaye sauran abubuwa. Mu ma muna addu'a inda ba ka san wane kai a wajen Allah ba. In Allah ya karɓi addu'a ka shi kenan. Wataƙila ƙasarmu ta zauna lafiya, mu ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe masu zaman lafiya. To dai kan mu cika ku da surutu, mun gode mu haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba a wannan Arewa Top Hausa News. Ka danna subscribe in ka zama baƙo, in ka kasance baƙo a cikin wannan channel. Mun gode sosai, mu haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba.